Allah sarki mutane. Gaskiya sun yan tauraro wanda ya Wallahi ni ma dai ina so a azani ga wurin ga. Dan Fulani? Hajiya. Da Allah zan shiga ciki wayannan wanda Allah duka kashe su. Kaban guda ɗaya. Saboda ƙwari ina fa za ka iya dai ko? Insha Allah Aradu an gama hajiya. Da Allah ka kashe su kada ka manta fa kana kallon nan naka da in ka fara yin shi. Ba ka so ka. Yanzu zan tasi yanzu. Aradu dai bari na tasi na kase ƙwayayen nan kada hajiya ta dawo. Aradu hajiya ta ce in bar guda ɗaya bari na je na kira wata ta gani ni dai na san aradun Allah yau hajiya sai ta min kyauta. Wai huhu hajiya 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 Na dan Fulani? hajiya na gama kase su gaba ɗaya sauran ƙara guda da kika ce a bari. Dan Fulani cewa ne ba?